Kai wa excellency kai na gogo ka ci firi wannan magana fa ba dan ina yin ta ba wai dan ni APC ce ko wani abu kawai ya cancanci kirari ne a wannan lokacin saboda neman tuba muke yi a gare shi neman afuwa wannan wata irin masifa ce rana tsaka muna zaune a zo a ce wai gidan rara ya biyo ta kan hanyar ruwa ya toshe magudanar ruwa ko wani abu kenan ruguje shi za a yi gaskiya an wannan maganar da ta zo gaskiya ce mun shiga uku tuba muke kai ga kanan wargaji maganin gijigiji ga kanan gandu da to a ce maka duniya da uwar duniya in kin yi kuka a baki bulumbotu da kanan kasera kowa ya ja da ku kwanan Kano ba nasa bane sai da kai gandu da ka huta dan Allah afuwa muke yi wa excellency tuba muke nema yi wa excellency rikici gabji maganin maza a kwabe su sai da kai yau ake yin ta kai gobe ma ana yi ta kai an buga da ku an farku dole ku yi bacci kuma ku tashi a ce yi wa excellency sai da kai ka huta kai shekaru irin na dabino ka huta jinjina gare ka gwamnati ikon Allah mutun din rufe tsararsa din rashin kunya ya ji an ambaci gwamnati dole ya san inda yake mai jiwo kai gandu ta ka firi to ga ka ga gogo Allah ya fada zaman lafiya yanda kuka fara tare insha Allah tare za ku rasu ka ga kabarin gogo ga naka tuba ake excellency wa excellency tuba ake kai ne gandu da wargaji maganin giji idan aka ganka girgiza yara suke yi kai sunan ka ma an aka faɗa dole kowa ya kwanta yayi bacci sai da kai ka huta dan Allah dan annabi babu wannan magana a batta na shiga uku ni murdana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allahumma ajirni fil musibati ni inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sai da kai baba rigiji gabji maganin maza a kwabe su ayi hakuri tuba muke yi afuwa ni fa ka kuce wai ina yin wannan abubuwan kaza ko rara fici kansa ni ban taba ci a rayuwar duniya ba kawai dai abin ne ba daɗi kun san koyaya ne ni abin da na fuskanta kamar yadda na faɗi rara mawaki ne ci yake yi shi a haka sana'arsa take kamar ni dinnan da ake min kallo gani nan susun ma'ahu katilan makatula ni ma dan wannan surutun da nake da su nake dan kai ruwan da zan saka a baki na baba ayi hakuri kuma Allah ya yarda karorin waka da komai za a gyara su baba tuba muke yi ranka ta dade excellency ko excellency auke shugaban kasa shine president gwamna excellency ban bata ba excellency tuba muke duka dogara ga Allah ga kanan makiyan kafa dawanka ku kuke tafiya ko babu jiniya a ce ga kunan kai gandu da ka ci firi ku ne ba kware na abokan rigima dukkan kantarsa kowa ya ja da ku ya kwana a daji ba dai a garin Kano ba kai maza ku ce mun munafuka